mai zina shi ma Allah yana nuna shi, duk mazinaci alkiyama sai Allah ya nuna wannan mazinaci ne da wari, ko mazinaciya da wari da suke yi wanda yake wari ne na musamman daban. Amma wani mai sharhin hadisin yake cewa da ana kuma mutuwa bayan an je lahira alkiyama ta tashi, to ɗoyin farjin warin mazinaci namiji ko na mazinaciya mace sai ya kashe duk halitta. Sannan kuma maniyi da ake zubarwa a haram, shi maniyi kowane ɗigo ɗaya an yi kiyasai dai na cewa ana samun ruhi ɗa mai rai a ɗigon maniyi ɗaya miliyoyi ne. A kowane yake binciken cewa maniyin da yake fita daga jikin mutum ɗigo ɗaya tak ana samun rai wajen miliyan 360,000 a cikin duk ɗigo ɗaya. Wasu kuma sun ce kai irin ruhin da yake cikin ɗigon maniyi Allah kaɗai ya san adadinsa, ko mata ka kai jima'i da ita ka sa mata maniyi Allah ne yake kashe sauran duka, sai a zaɓen maka ɗaya ko biyu sai a fitar da su za ka iya. Kasan Allah la yukallifullahu nafsan. Yanzu idan aka ce ruhin nan miliyan 360,000 matarka ta haifa, amma bar miliyan 3 a haifan ma 60,000 din, sannan za ka bar gari wa ya sani. Ba ga wani an masa haihuwa tagwaye baya gudu ya bar gari saboda wahalar da za ake ciki. To Allah ba ya dora wa bawa sai abin da zai iya. Saboda haka a rayuwar mu ta duniya abin da Allah ya san za mu iya, in an haihu ɗaya biyu kaɗan kakan samu sama da haka ko 3. Shi ne za ka ce an samu mace ta haifi yaya 4 ana ta ihu na ce ai ɗan kaɗan aka danko. To idan mutum ya je ya zina ya fitar da wannan maniyin, duk 'ya'yan Allah yana raya su, ba a kashe su. Duk wanda ya zubar da ruwan banza a gurin banza sai Allah ya raya waɗannan 'ya'yayan. Ba za ka san kana da 'ya'ya ba sai an tashi alkiyama. Duk inda ka zubar da ruwa sai Allah ya yi mai da su rai, ya mai da su 'ya'yaye 'yan jarirai masu kafa, inda duk kai suna banka ba da wari da yawan 'ya'yan da za su bi ka ƙanana. Nan ne al'umma halitta alkiyama ake gane wani mazinaci ne. Saboda haka babu sharri a rayuwar ɗan adam irin zina, wannan idan yana yin ta ko da a raye yake. Idan da mazinaci guda ɗaya a layi, ko da tsawon layin ya kai kilo 10, to mutunci da albarka sai ta ragu a layin. Inda mazinaci ɗaya a cikin mutum 1000, to kima ta kadari har na wanda ba su yi zanen ba yana raguwa, saboda a kusa da su akwai mazinaci. Allah ka kiyaye. Da mazinaci da mai cin dukiyar maraya abin ba kyau, su waɗannan abokan faɗan Allah ne.